da sarki na, abun nesa gashi nan a yau yayi rana. Aure ne Ibrahim ni na bugo sauti na, Aisha amarya ko in ce kanwana. Malam Mustapha angonta Allah ka daidaita, domin ango har amarya su yi takawa. Malam Mustapha ango na amarya, ga Aisha yar uwa mun baka. Manzo ne yace ibada aure, mu mun bi shi ba shirin dawowa. Ta farko ta fari ta ƙarshe, na ɗauko mizani na sashe. Magana ce na yi ta gata kunshe, ka ɗauki amarya ku je ƙasashe. Ka sai mata kaza wasa haƙora, domin aure sai ana kula da kulawa. Malam Mustapha ango na amarya, ga Aisha yar uwa mun baka. Manzo ne yace ibada aure, mu mun bi shi ba shirin dawowa. Soyayyar ku yanzu ta yi rana, Ibrahim Diwan shi ne sunana. Niwa ya Allah ya kawo ran aure na, Umar M Sharif ya buga takina, kamar yadda Malam Mustapha ya auro Aisha. Ribar soyayya gashi nan kun yi aure. Malam Mustapha ango na amarya, ga Aisha yar uwa mun baka. Manzo ne yace ibada aure, mu mun bi shi ba shirin dawowa. Ki gane Mustapha gunki jigo ne, gare shi yanzu kin zamo zaɓi ne. Biyayya ki masa kin barau dangi ne, amana auren ku ya zamo sirri ne. Karki faɗi rowa ne, Allahn ku yayi zane, nufin Allahu ne ya sa kuka yi aure. Malam Mustapha ango na amarya, ga Aisha yar uwa mun baka. Manzo ne yace ibada aure, mu mun bi shi ba shirin dawowa. Kai ma ango shawara na zo in baka, akan Aisha yanzu ta zamo matarka. Ci da sha da tufafi kace da su ka ɗauka, iyaye na Ai sun faɗi sun baka. Karkayo take ga dukkan haƙƙin aure, buɗin Allah rabbana